ga yadda da suka yi kungiya ta IDKK ta ci gaban karkarar Kalhu gayyata ta sami karbuwa ga dukka wakile-wakile na garuruwa na karkarar Kalhu da kuma ɗan kasuwa na garuruwa na karkarar Kalhu mazauna Abidjan Cote d'Ivoire. Wannan gayyata an yi ta ne ranar Lahadi 6 ga watan Janairu 2019 a cikin anguwar Tereshville, inda wannan gayyata ta ɗauko muhimman bayanai waɗanda ka zuwa ƙara wannan karkarar ta Kalhu. A cikin wannan bayanai, shugaba Abdullahi Alkai ya ɗauko bayani daga lokacin da wannan ƙungiya aka kafa ta zuwa yau, bisa ga ƙoƙarin da wannan ƙungiya take yi ta kore kishirwa cikin karkarar Kalhu. Ta zan kungiya kokari da hankali a samu da takardu wani mata a girma daga can Nijar, a girma kuma tana nan da hannu. Yana kungiya sananna ce kuma ta samu takardu, tana da ƴancin ta yi duk abin da za ta yi cikin karkarar Kalhu. Na biyu kuma kira wanda muke son da yake duka ƴan karkarar Kalhu kuma muka ƙara yi muna yi kullum bisa ga wasan sai mun san haƙuri da irin wasu magunguna da muke shi mun san mutane kwanakin tashi ba sai mun kiyaye da abubuwan da zai mu muna ko ƙabilanci ko ɓangaranci mun ɗan ana so a ɗauko dukkan mutanen gari guda a aza su shugabancin ƙungiyar karkarar Kalhu inda karkarar Kalhu za su ma yake za mu bi su mun yi rajin. Bamu da ƙabila Bahaushe ko Yalla ce karkar Kalhu karkar Kalhu ce sai na kofi siyasa kowa siyasa rigata kana iya ka sa rigar daga wasu ina iya ka sa rigar fartin da nake so kai ka sa fartin da kake so amma in magana karkar Kalhu ta saka sai mu kofi riga ta ƙungiyar karkar Kalhu mu samu wancin siyasa da ta abubuwancin kuma wasu ɓangaranci sun yi ba yi wannan ba sai ya kamata a shigar kurum duka na l da dai da turuwa na biyu wacce ba in uku na gobi na tare da cikin muna biyu aka yi ce mutane su faɗi garuruwan da suke da matsalar ƙwarai ruwa cikin karkarar Kalhu to yana gani a kowane da dai su daga kama abin da ta dace ko kuma ba da gaske ba ne da aka wasu ba su ba da kaɗi ba ta maganganun cikin gurguka Allah da iko ne dai wasu ka shigo da maganganu aka shigo da garin Ungoran da garin Abangalo da garin da Babbuce da ke yana ganin ko da gidan Kabu da Arnagat ba sani abincin kaki sani ke ciki abincin kaki wadin sun ga gidan da wuro da kuma gari gashi na Isriya da dai da ramun kuri ko ina da shi ko ba da gari da boko ne zuwa tabbas akai ta dai ogashi har Allah ya sa wajen ungoran ta yi rinjaye ba tare da wancan ayi majalisa suka aikata da yi can ba daga cikin grup mutane suka ba da naija a yi shi ungoran ta yi matsaloli na ruwa wani lokaci kuma ta yi yawan mutane da ɗauruwa ga da aka tsara aka shugaban gajiya zuwa insha Allah za a yi garin ungoran ta lokacin aka ta yi aka zo aka yi magana abokan aikinmu na gida suka zo canta a wajen na gidan ruwa suka yi bayani ake musu bi na gudi duka da ganin dole na wajen jika 600 da wani abu da ina ganin suka kashe karan na da sun ka zo wurin da suka kashe an ka sai kayyaki da sauransu wannan dai da shi ko me yana rubuce abun da duka jama'a ko ga kokari duka na ayyukan karkarar gaba daya duka tun wannan lokaci har yau ko har ga Marisiya abun da kuke so ku shigo mu na ga miliyan 5 da shiga 378 miliyan 5 da shiga 378 Rijiya abin da ta ci miliyan 5 da shiga 284 kusa abin da sa Rijiya ta ci wannan kuɗi saboda tsawonta inda ba ta da tsawon da ba ta wannan kuɗi tsawon cin kuɗin Rijiya tsawon tsawonta da ba ta tsawon da ba ta cikila na da sanin kowa ne duka wanda aka yi shi to ga ke kudi idan jika 85 cikin kudi duka ban gani sai sai idan kuna biye da isai to kudin da nace shika ai miliyan 5 da shika 378 aka kashe miliyan 5 da shika 283
ina abin da ke zuwa saura kafin ban san kiyo da nan sun kare mu da cikin yes to bisa ga nan cewa ta yaro muke ciki da yan cewa da muka ganin tana da haske domin akwai wata project da ake cewa World Vision sun ji kokarin da wannan kungiya ta mu ta karkarkar da yi da shi an mawarin sun da kire taro kwanan baya can karu da mayor da kwansayin ne da su yan wata furoji an ka tattauna bisa kwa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 kw